Assalamu alaikum, mutan gari muna gaishe ku gaba daya. Rayuwa ta canza kada ka sanya wani gabanka. Ina yarda da tsarin idan ka bi dole a bi ka. Ka ji ayyuka baya da aibo gaba daya. Ina yarda da tsarin idan ka bi dole a bi ka. Ani wuna na ta ka bani shawara ta musamman. Na taya ka da murna kowa yana faɗar halinka na gaskiya. Ibra na ka tashi ka bi lamarin ka ga Allah. Rayuwa ta canza kada ka sanya wani gabanka. Zuciya maka wanke shi yasa ke ta yaban mai na gaskiya. Assalamu alaikum, mutan gari muna gaishe ku gaba daya. Yusuf Imrana da Alina take tambihin gaskiya. Shawara ta musamman ka bi abi ka baya da aibu gaba daya. Rayuwar mu ta duniya dan adam abin tsoro ne. Gaskiya. Karka damu da zancen masu zaga ga kakaiwa ne. Yan uwa. In ka bi sai ka rifta in ka tsaya a ce maka shi ne. Gaskiya. Rayuwa sai Allah Mai shawara ba zai zama toci baya ba. babu kila wakala. Rabon ka ba zai zauna gurbin wani ba. Gyara kaya naka ba zai zamo aje kayan kan ka buya ba. Assalamu alaikum, mutan gari muna gaishe ku gaba daya. Yusuf Imrana da Alina take tambihin gaskiya. Shawara ta musamman ka bi abi ka baya da aibu gaba daya. Wanda ya rike Allah a rayuwarsa za ya ga buɗi. Gaskiya. A zakar da ibada ta rabbi su hana shi ya fadi. Yan uwa. Ka sarkake zuciyarka ko babu ko kwabo da nishadi. Gaskiya. Baruwanka da shari Mai shawara ba zai zama toci baya ba. kuma karkai gori. Rabon ka ba zai zauna gurbin wani ba. Karkarai da na kasa da kai danganin a inda kake bai zo ba. Assalamu alaikum, mutan gari muna gaishe ku gaba daya. Yusuf Imrana da Alina take tambihin gaskiya. Shawara ta musamman ka bi abi ka baya da aibu gaba daya. Aliyu nata mu rike gaskiya da amana. Gaskiya. Za ya sami karko duk da yanzu kai aka nuna. Yan uwa. Zamani riga ne abin a tashi sai mun zauna. Gaskiya. Ɗaukaka daga Allah. Mai shawara ba zai zama toci baya ba. Gare shi ni hamdallah. Rabon ka ba zai zauna gurbin wani ba. Sai mu sai ta kalami akon a tashi za mu wuce ba mu faga ba. Assalamu alaikum, mutan gari muna gaishe ku gaba daya. Yusuf Imrana da Alina take tambihin gaskiya. Shawara ta musamman ka bi abi ka baya da aibu gaba Ya daya. kayi batu mai girma amma za ni maka kari. Gaskiya. Dan ina da dalili batun da zan yi bayan kari. Yan uwa. Lokaci ba ko ne kan ya zo karkaci mashi buri. Gaskiya. Kana da rabanka. Mai shawara ba zai zama toci baya ba. Rabbana zai baka. Rabon ka ba zai zauna gurbin wani ba. Kar da ai maka laya yan ranar karka yarda da aikin duba. Assalamu alaikum, mutan gari muna gaishe ku gaba daya. Yusuf Imrana da Alina take tambihin gaskiya. Shawara ta musamman ka bi abi ka baya da aibu gaba daya. Wanda ya maka kairi daure kai masa ba wani aibu. Gaskiya. Gobe na gun Allah babu wanda ya san gaibu. Yan uwa. Wasu sun gama nasu dole za mu tabbata babu. Gaskiya. Mun gani a risala. Mai shawara ba zai zama toci baya ba. Gatan mu bai wuce Allah. Rabon ka ba zai zauna gurbin wani ba. Yusuf Imrana ba za na so mu tashi a layin baya ba. Assalamu alaikum, mutan gari muna gaishe ku gaba daya. Yusuf Imrana da Alina take tambihin gaskiya. Shawara ta musamman ka bi abi ka baya da aibu gaba daya. Ni da kai da mawaka gaba ɗaya mu so junanmu. Gaskiya. Mu haɗe kanunmu guri ɗaya da mun yi ajibu. Yan
baba. Assalamu alaikum, mutan gari muna gaishe ku gaba daya. Yusuf Imrana da Alina take tambayin gaskiya, shawara ta musamman ka bi abi ka baya da aibu gaba daya. Na yarda da tsarin idan ka bi dole a bi ka. Aliwuna na ta ka bani shawara ta musamman. Na taya ka da murna, kowa yana faɗar halinka na gaskiya. Imrana ka tashi ka bi ka lamarin ka ga Allah. Rayuwa ta canza kada ka sanya wani gabanka. Zuciya maka wanke shi ya sake ta yabon mai da gaskiya. Assalamu alaikum, mutan gari muna gaishe ku gaba daya. Yusuf Imrana da Alina take tambayin gaskiya, shawara ta musamman ka bi abi ka baya da